mutunci. Ina ta kiranka a waya ka ki dauka. Shi yasa na biyo ka har cikin gidanka da abinka. Ka gane ai, tunda na kira ka ba za ka dauka ba, ai garan biyo ka da kayanka gidanka, ko? Ke wai me ke nufi ne? Ina nufin shine na dawo gidanka da zama har sai na haihu. Wanda yanzu ke ciki da ke? Na taba maka ƙarya ne? Ciki ne da ni. Ai na ta kiranka a waya. Maimakon ka dauki wayata ka ki dauka, na kira ka yafi so 70. Ka ki daukan waya na, balle ka zo ka dauke ni ka kai ni asibiti mu je mu duba abin da yake damuna. Ka ki dauka. Wai, wanda me yake? Da gaskiya ne ciki ne da ke? Oh. Kana shakka ne? Gaskiya ina shakka saboda ya zan yi yadda da abin da ba tabbatar min da shi ba. Idan har kana shakka, ka shirya gobe mu tafi asibiti ni da kai. Likitan da ka tabbatar ka yarda da shi ba zai maka ƙarya ba. Sai mu je asibiti. Allah yi wa mutane shiru Allah makareci banza makareci wofi. Ni zaki zaki yi wa bariki a nan gurin? Kin je kin hado baki da wani makareci ya zo ya ce min kina da ciki. Kina da ciki kwaso ciki ki zo gidana. Kina ce min ciki ne da ke. Dan aure ki wallahi ba zan aure ki ba. To wallahi tallahi baka isa ba. Dan dole sai na zauna a cikin gidanka kuma yanzu zan koma in zauna. Dan Allah malam ni ka je ka nemo min breakfast in samu in karya ba da lokacin ka. Wa zan nemo miki? Breakfast nake so kai. Da kika baro gidanku baki ci abinci ba? Ban ci ba nan nazo. Ni ba na karya sai karfe 1 gidana. To ni shikenan tunda matarka ta dawo sai mu tare mu dinga karya a karfe 1. Isan aure ki ba wallahi. Isan aure ki kira kanki matata. Ke bari ga miki fadila. Ban gani kin kewaya bari kin dawo wallahi in wuta kike yawo da ita na biki yawo da wuta. To kuma yanzu ga cikin wutar zamu zauna daga ni har kai. Billahi allazi la ilaha illa huwa sai dai mu gasa juna dan bazan gasa maka ba. Bazan taba ba wallahi. Gidanka ne. To zaki fita. Wallahi zaki fita. Ki zo ki tattara wannan ko matsana ki fita. Ba abin da zaki ci a gidan nan Allah ruwa ba zaki sha shi ba. Allah. Bari ka ji in gaya maka. Duk duniya ba wanda ya isa ya fitar da ni a cikin gidan nan wallahi. Sai ki ga gare banza gare wa bidalla. Wannan kayayyaki na. In kwashe kuma in shigo ɗakin ka da shi. Wallahi duk duniya ba wanda zai fitar da ni. Ina alaikum. Wai Fadila. Na'am. Wai na muke ciki ne? A falonka. Ba abin da nake nufi ba kenan. Abin da nake nufi shine ya zami da cikin nan ne. Yanzu ka yarda da maganar cikin kenan. Alhamdulillah tunda ka yarda da maganar. Kaga sai mu san ta ina zamu fara yanzu ko? Ba abin da nake nufi ba kenan. Abin da nake nufi ba a saran ki aka cikin nan ba, ni ma ba a sarai na aka cikin nan ba. To me zai hana a nemo ta hanya kawai da zaki fita daga gidan nan ba sai kin zauna a gidan nan ba. Ban san zaman ki a gidan nan. Ban gane hanyar da kake magana ba. Ni a gani na tun da ke ba kya san abun kunya, ni ma ba na san abun kunya. Me zai hana mu je a zubar da cikin ni ina gani ita kadai ce mafita. Tabbija. Babu dalilin da zai sa in je in zubar da ciki. Garin zubar da ciki in je in mutu? A'a, babu wannan dalilin sai dai kawai ka canza wata manufar. Fadila. Dan Allah ki rufa mun asiri. Wallahi in abun nan ya fito aka sani a dangin mu ko anguwan mu, na shiga uku. To ya za a sani? Babu ta inda za a sani. Kai da kai sa'a ma nan ba garin ku bane zuwa kai? Ni kuma kaga ai 200 ce za ta kai ni har gidanmu cikin hankali kun. Wai kin gane me nake nufi ba? Na je na amince kina da ciki. Ki faɗi duk abin da yake so zan baki. Ki tattara ki tafi da cikin na ban miki. Wallahi tallahi in zaki faɗa ma abin da yake so in ta kama ko mota ta ce zan siyar. In tattara in baki kuɗin ki tafi. Ni dai in samu magana nan ta wuce. Tabbija. Kuɗin mota ka an shi kuɗin mota ka je ka tura min yan fashi su tare ni su kwace? Babu dalilin da zai sa an shi kuɗin motar ka. Sai dai abu ɗaya ne. Wannan gidan naka idan zaka bani takaddunsa na amince zan barka ka tafi salin alin ba wata matsala. To karamar barauniya wannan ba gidana bane. Haya nake a ciki. Ma damfara kika bari biki sake karɓi wannan gidan ba. To shikenan Nafi'u. Sai ka sake tanadin kuɗin hayan da zaka biya mana ni da kai ba? Sannan kuma ka tanaji kuɗin ragon da zamu sha suna. Ko ya ka gani? Ke kaci ganna roƙonki.
Wannan suka ciki je ki tattara ina kina ki fito ki tattara kayan ki ban mu gidana. Ai rainin wayo kawai da Allah. In tattara kayana in bar gidan nan. Na ji zan tattara kayana in bar gidan nan. Amma da na bar gidan nan ƙauyen ku zan nufa. Zan je in gaya ma iyayenka duk abin da yake faruwa. Ɗansu za su gaji ka kwanan nan. Hanya ba inda ba zan ɗebo yarinya nan ba. A zo a yi mutu biyu kan tsaye a gidan nan. Ba ruwa na in ce bace yake.